kanin ajali, kanin ajali, kanin ajali. Bakin ciki na iya samun matsagunni a cikin zuciyarka. Kar dai ka ce min wannan kwangilar ban same ta ba. Wannan shi ne, amma ba shi ne babban abin bakin ciki. Menene? Babban abin bakin ciki shi ne amininka, abokin takararka wanda ya saba kasa ka, shi ne ya samu wannan kwangilar. Waye wannan? Wala da sauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk irin zirga-zirgar da na dinga yi ina ta safa da marwa don ganin in samu wannan kwangilar. Sai a ɗauke ta sukutun a danka a hannun wannan azzalumi macuci. Kai da na san haka ba zan zo ofis ɗinka ba alaji. Hakuri za ka yi. Ka san an ce gaba da gabanta. Kullo mana ya ta baya kuma ka san cuwa-cuwayo daga sama. Shekaran jiya ya fara zuwa ofis don oga, amma jiya aka ba shi kwangi. To amma gaskiya akwai matsala. Amma menene fa'idar abota da ɗan biri a ce kuma sanda ta za ta makale a sama? Manaja idan kana gurin nan fa ni sai ina tunanin kamar bai kamata a ce na samu wata matsala ba. Da ba ka sani bane. Kage ta banki ba wurin ta wani magana abokantaka ko kuma wani abu. Ba abin da ya shafe ta. Tun daga farko na ce maka idan ka tabbatar ba a samu problem ba. Ka tabbatar ka ban 100% insurance ba a samu ba. To a karshe kuma ga abin da zai faru. Me kake son yanzu to? Ba abin da nake nufi ba kenan. Abin da nake nufi shine iyakar kadara da ta rage min kenan. Yanzu idan na rasa ta kuma shi kenan na tashi a bata makatanta. Taimake na dan bani wani lokaci. Karo na kike son tsayi kayara maka daga maka ba. Karo na uku kenan. Kuma ya zama min last chance. Za ta yi wa. Za ba ka sani ba. Ai ka kusan tafka asara. Da ma ka san wanda ya taya gidan ma aka kyale aka bar masa ma. Waye taya gidan? He's all right. Sardauna. What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa manaja dan girman Allah ku taimake ni. Don Allah ku kara mun sati biyu duk inda kuɗi suke zan shiga fito in nemo su don Allah. Ya samu. Ai ka fito a daidai don ga breakfast ɗin gaba ki ɗaya an gama. Gaskiya ki haƙuri wannan breakfast nake bai samu damar ciwa ba. Saboda na da important appointment kuma na kusa makara. Kasancewar ka adali a garin nan shi yasa aka naɗa ka sardaunan matasan wannan garin, amma ni me yasa baka min wannan adalcin ne dan Allah? Dakata, ki haƙuri da wannan bayanin naki mai tsawo. Idan na dawo ki ɗora daga Allah barka da zuwa. Ka bari tuka zai.
daɗe ina farin ciki da samun wannan contract ɗin da muka samu. Gaskiya al'amarin yayi kyau. Sai dai ai godiyar Allah. Yanzu abin da nake so shine zan fitar da kuɗaɗe magudai a aiwatar da abubuwan da kamata a ce a yi. Shi ke nan kai dai. Yanzu kuma ina zamu yi labai? Ina jin yunwa ban yi breakfast ba. Assalamu alaikum. Na yi zaton za ka watsa min ƙasa da ido. Ko kaɗan, ke ma kin san ba zan miki haka ba. To me makarar da kai? Ke ci. Kanin ajali. Kanin Yunwa da ke ci. A kayan abincin ka. Kanin ajali. Kanin ajali. Ya kwana amarya? To Alado, ba a ganin ku sai ta ɓaci. Har yanzu ma wallahi ɓaci take nema ta shi ta na zo gurinka. To fa, me yake faruwa? Wallahi iyayen Aliya ne suka sako ni a gaba akan lalle sai na fito an yi magana aure. Ni kuma ka gani nan ba ni da kawa ba ni da komai zindiki na nake. Shine na taso na zo wurinka domin ka ara min wannan mota taka saboda in je in dan nemi abubuwan da zan tara, in je in dan nemi abubuwan da za a samu a kai gidansu. Wannan ce irin dariya ce ya kake kuma na kawo maka kuka na mai kun ka jajanta mun shi kuma ka rinka min dariya. Kai ne tuntuni an ce ka fito shekara 4 har yanzu baka fito ba. Ya da Allah. Za ka bani aron motar nan ko ba za ka bani ba? Kawai. Zan baka amma da sharadi. Na yadda duk wani sharadi da zai fito daga bakinka. Ko menene na amince. To ga shaladu. Tashin hankali, baƙin ciki sun tattara a cikin zuciyata, sun zama mini abokan rayuwa. Duk menene sirrin faruwar haka? Ka san dalili, sai dai kasancewar gazawata wajen sanar da kai halin da nake ciki, kuma ya zama min dole in sanar da kai ko don neman mafita. Ina fatan Allah ya bani iko da damar da zan taimaka in fitar da kai daga cikin wannan matsalar da take damunka. Wannan sakaran macuci, maci amana, wanda ya kwace sarauta, ya kuma kwace duk wasu gidaje da ya kamata in mallaka, ya kuma dakile duk wata kwangila da ya kamata ta shigo hannuna. A kansa nake magana. Kana nufin Saddauna? Ya za ka kira wannan sunan a gabana? Wannan wulakanci na yi. Okay, I'm sorry. Imrana. Shi yanzu kai bayani. A takaice dai ka san irin rashin mutunci da yake tafka mu. Duk hanyoyin da ya kamata in bin rama ya kamata in rama su. Ya kamata in cutar da shi kamar yadda yake cutar da ni. Ya kamata in rama kaskantar da ni da yi. Da irin dukiyoyin da ya kamata a ce sun shigo hannuna suka koma suka shiga hannunsa, ya kamata in ɗau fansa a kan wannan. Fansa kamar ta wace hanya? Da wannan dalili yasa na kira ka zuwa guest house dina don mu tattauna duk wani sirri da ya dace kuma ka gaya min mafita.
akwai mafita. Ina sauraron ka. Da farko ya kamata kafin ka tunkari gari da yaƙi ka san sirrinsa. Kamar yaya? Ko me kake nufi? Da farko ya kamata a ce mun san sirrinsa. Ta wace hanya? Ta hanyar makusantansa. Ni sai nake ganin kamar ƙaunata ce ba ke yi, shi yasa kike shashare ni. Ni ko wani lokacin nakan ji haushi idan har zaka furta wannan maganar da bakinka. Domin a tunanina ko wani kaji zai faɗi wannan maganar, sai ka ɗauki tsatsauran mataki a kan shi. To ki haƙuri, ki daina tunanin haka. Kin ji ko? Kuma ki daina fushi akan haka, amma da Allah ina so in san dalilin da yasa kike ja min rai. To shikenan. Yau ne zan gaya maka abin da yasa kake ganin kamar ba ƙaunar ka ne ba. Na taso tun ina ƴar ƙanƙanuwata. Ba na son mu'amala da masu kuɗi. Ba don komai ba, sai dan gani nake kamar ba su da isasshen lokaci akan matansu. Ni kuma kaga mace ce mai son kulawa. To wannan tunanin naki ya burge ni kwarai da gaske. Sai dai kuma ya kamata ki san cewa ba mutane gaba ɗaya aka haɗa aka zama ɗaya ba. Kowa da yadda Allah ya halice shi. Dangane da wannan nake gani ya kamata ki ɗauke tunanin nan ki aje shi gefe guda saboda bai kamace ki ba ku kaɗan. To ya zan yi? Ai dole ma na janye wannan tunanin nawa. Tunda Allah ya riga ya nuna min ba dabara ta ce za ta fidda ni ba. Ya riga ya ɗaura min ƙaunar ka. Okay.
So nake in leƙa gida. Ka yi sun inda kenan. To idan haka ne ai ban ga amfanin kwanan ka anan ba. Ni fa matsala ta da ke. Furta irin wannan kalmomin naki masu kamar kaifin reza. To idan har za ka zo wajena sannan ka tashi kai wannan sammakon ban ga amfanin kwanan ka anan ba. Tsiya ta rike ba a miki gwaninta. Yau ma mitin din ne. Banda ke da abinki tunda kin san haka ne mai amfanin bata baki kike wannan tambayar. Naji Allah ya bada sa'a. Kin gane wato ki haƙuri wallahi kaina ne ya dau zafi. Na manta in kira ki in sanar da ki. Shikenan sai na dawo. Amma gaskiya wannan cin fuska ne. Ki haƙuri. Wannan. Alaikum salam. Barka da rana. Barka da yau me za a dafa? Duk abin da kuke bukata ke da sauran masu aikin gida. Na yarda matar mutum kabarinsa ce. Na daɗe ina neman matar da ta dace da rayuwata, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Hakan yasa har na kai ga cire rai. Sai na tuna da maganar mahaifina kafin ya rasu, inda yake yawaita cewa mu daina cire rai da rahamar Ubangiji a duk cikin halin da muka tsinci kanmu a cikinsa. Wannan haka yake, sai dai mai fatan Allah sanya albarka. Kai, da guri ya zo mai tabarma sai ne uku. Waye wannan? Ni ne mijin da zan aure ta. Mijinta? Haka ne? Eh haka ne. Okay. Abin da zaki min kenan? Kai da Allah wari ka bar nan wurin da Allah. Ba kai sabo wallahi, kai din banza? Ni kake gaya maka? Wato kai har yanzu ba za ka ji magana na ba. Kai kenan kullum ka zama mai ɗaukan magana ba mai jin magana ba. A gaskiya Haladu bai shin kai amana ne a wurina ba. Amanan ka aka ba. Da ni na haife ka wallahi da tun na sallama ka. Akan me saka ka ɗauko mana wannan magana? Kai ba za ka yi hankali ba. Kullum ina saka a hanya. Ka yi haƙuri kawo. Amana ta ce ake so a ci. Sai kuma abin ya zo da haka. A irin wannan laifin da ya yi sai ka gan kama a gidan yari. Irin wannan laifin ai daga tara sai ɗauki. Turan kai da taron kamar nawa? A takaice kamar 100,000. Shikenan. Halada ina maka ga 100,000? Ina maka gan shi? Ba kai ya jawo ba, kan shi ya jama. Ai duk wanda ya ɗebo da zafi bakin shi. Ta irin ka yadda ni ma ya shiga nawa bakin. Ni ma ya shiga nawa bakin. Ranka da zan koma. Za mu je mu san yadda aka yi. Kai kuma zan je gida an samu jimai za ta kama ka abinci. Mutumin ban sa mutumin mafi. Mara tunani. Ya ne gidan naki? Lafiya kallon yake umma.
sai dai bai ma san zan zo na wurin. Lafiya, me ya faru? Umma, akwai wata 'yan matsala ce da ta taso tsakanina da shi. To amma abu ne ya fi ƙarfi na, shi yasa ma nace bari na zo na same ki. Domin na san duk duniya ba ni da wanda zai yi share min hawaye na in ba ke ba. Abin da ya fi ƙarfi na ne, domin ba don haka ba. Na san ba zan iya gaya miki me ke faruwa tsakanina da yallaɓai ba. Subhanallah. Amma kin tambaye shi ke da shi ko da akwai abin da kika yi masa wai da wanda ke baki sani ba? Wallahi umma ban sani ba. Ni ma kawai abu ne na gida. Suka zo. Haba baban gida. Da hankalinka kana da ilimin addini ka ƙaurace wa matanka. Ka san ko kana azumi, kana zakka, kana sallah, wannan dalilin zai iya sa ka shiga cikin wuta? Me kawo magana wuta kuma, Hajiya? Ai ba fata nake maka ba. Matanka ta zo nan gidan ta kawo ƙaranka. Hajiya, matan nan fa na yanzu ba irin na zamanin ku bane. Rashin godiya Allah ya musu yawa wallahi. In ba zan manta ba, akwai lokacin da mahaifina yakan yi tafiya ya wajen wata 6. Ban taɓa ganin kin nuna ƙosawarki ba. Amma 'yan tafiye-tafiyen da mutum ke yi shi kenan kuma sai ta matsa ta ɗaga hankalinta a kai? To wannan shine hujjan da zai hana ka ƙi cin abincinta, ka ƙi shiga ɗakinta? A'a, zan gyara insha Allah. Gara ka gyara. Ba na son ƙara jin irin wannan ya sake faruwa tsakaninka da ita. Ka ji na gaya maka kenan. Na ce na jinka. Na zo ne akan yaron nan da aka kama wanda suka faɗa da wani yaro akan fitowa. Kana muka ce Haladu Bala? Ƙwarai shi Allah. Amma fa ka san irin laifin da ya tafka. Kuma sana kake kokarin kai bai da sa? Na sani, amma ina da tabbaci insha Allah zai sake nuna ta wannan matsalar da ta faru. In kuma ya sake fa? Sai ku mai hukuncin da ya dace. To, shi kenan zan duba. Okay, shi kenan. Hello? To shi kenan. Allah ya ba mu sa'a. Ina saurare. Ba damuwa. To shi kenan. Allah ya ba mu sa'a. Bismillah. Malam Haladu, ya aka ji da fargaba kuma? Wannan shi ne silar fitowarka, shi za ka gode. A gaskiya ba da kalaman da zan yi amfani da su don gode maka Allah bai. Da sai zai ce maka Allah saka da dake. Da wanda ya maka irin wannan abin to ya riga ya gama. Wato Malam Haladu baka da bukatar har sai kai mana godiya. Mu ne ya kamata mai maka godiya saboda irin taimakon da za ka yi mana nan gaba sai ya ninka abin da mu muka a yanzu. To yalla bai ni da ba kowa wanda komai wani irin taimako kuke so. Malam Haladu, ai kai ne kuwa kake da abin da za ka taimaka mana. Kamar yadda na tabbata dole mamaki ya yi katutu a cikin zuciyarka kasancewar yadda muka biya maka kuɗi masu tsoka wajen fito da kai daga hannun hukuma. Yalla bai wannan wace irin bukata ce? Ka faɗa min in ji saboda na ƙagu in ji ta. Da sani za ka sani yanzu nan. Bari gaya maka dalili. Mun nemi taimakonka ne ba don komai ba sai don kasancewar mun san za ka iya, amma a lokacin da muka buƙace ka sai zaman cewa ka shiga cikin hatsari kamar wannan. Sai na tura a fito da kai. To amma fa ka sani. Hausawa sun ce duk wanda ya ci ladan kuturu dole sai ya yi masa aski. Ka san wata ƙungiya da ake mata lakabi a ƙasar Amurka da CIA? Ina jin labarin ta dai. To muna so ka zama CIA na. Ban gane ba. Kamar ya?
Ina ma a ce yadda muke cikin jin daɗi da annashuwa hakan ta ɗaure har ƙarshen rayuwarmu da na ji daɗi. Kina nufin ba ke jin daɗin zama da nake ko? To, idan gaskiya kake so na faɗa ba na ji, amma idan kana so na yi ƙarya kuma ina ji. Kin ce wani abu? Ni fa na ƙoshi. To ni ma na ƙoshi dama don kai nake ji. Ashe su ta. Hello? Kika ce baki da lafiya. Kina kwance kin kasa tashi. Ko kin warke ne? Ba dole in warke ba, tunda maganin cutan ya zo yanzu. Bacci ba nake kika tashi ni. Ka gode wa Allah tunda kai kai bacci. Amma ka san ni ba zan iya yin bacci ba idan baka kusa da ni. To naji. Ki wari ki bacci. Ni zan koma gida. Da safe zan zo in duba ki. Ni kuma tafiyar ka ita ce babban matsala a wajena. Kin ga ki haƙuri. Ni zan tafi. Ka taimaka min ka ceci rayuwata. Ba ka nan ba zan iya bacci ba. Ya jikin naka? A jiki da sauƙi ranka yaɗe. Ya aka yi da jama'a ranka yaɗe? Amma a zahiri barayin nan na zamani gaskiya ba su da imani. To me za su ɗauka a wannan ɗakin? Kai ni ma haka na gani da a ce sun ɗan tsuntsunce ɗan abin da nake da shi na ɗakin ma sun bani lafiya na ranka yaɗe. Ai da na gode ma Allah. Allah saka da alheri. Ranka yaɗe ina neman wani alfarma ranka yaɗe. Ina sauraron ka. To wannan yaron ranka ya daɗe amana yake a hannuna domin ɗan wajen yayata ce da ta rasu aka sa shi amana a hannuna. To ranka ya daɗe nake ga in zai yi me zai hana tun da ni ɗan shekaru ya ja kuma ga wannan laluran da sai ya maye magurbi na in yi ritaya shi a ɗauke shi aikin tuƙi ranka ya daɗe. Haba baba karka damu. Ai idan haka ta faru kai min alfarma ba ni ne maka ba. Ko da ɗan wani ka kawo ka ce kana so a ɗauke shi aiki za a ɗauke shi balle kuma ɗanka. Amma da fatan dai ya iya tuƙi. Sosai ko ranka ya ai kaman kumba kaman katanta yadda dai ka san hannuna to haka shi ma na koya mai don shi a wuri na ya koyi mota ranka ya dade tuki na dai da ka sani shi yake yi. Shikenan ka samu aiki. To Allah ya saka da alheri. To kai sai kai godiya an samu aiki. Na gode. Allah ya saka da alheri. Me ka zo nema? Na zo aiki ne. An gaya maka muna neman masu aiki ne? Ko da kai ba ka sani ba, saboda kai ne karshen matsayi. Haka za ka ce? Kare kuwa. Ai ko ɗazu da safen nan mai gidan ya tafiya.
Ni ne sabon direban gidan nan. Au, ka ce kai ne Malam Haladu. Kwarai kuwa. To, bismillah. Bako, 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 bako. Ƙofar soyayya na kwankwasa. Wace ce za ta zo ta tarbi ba? Yau malam. Dai. Akara maka lawo daga ina? Daga gidanmu. Zuwa ina? Zuwa nan gidan. Wajen wa? Ha, wurin mai gidan na zo. Kai masa me? Idan matambayi. Sai kuma aka yi sa'a, mai gidan ya tashi. Ya bar nan gidan da zama ya koma can ƙasar Burkina Faso. Ha. Yaushe kuma? Idan matambayi. Bako. Bako. Mariya kenan. Watan dai yanzu kira mu abin da na mai kenan ko? Malam Almi kenan ko kaga laifi? A dala dala. Ni ba sunana Almu ba, sunana Khalid. Ni ne sabon direban gidan nan. Oh, Haladu zaka ce mun. Khalid ai sunan manya ne. Kai ne dan gidan baba direba? Eh ni ne. Ayya. An sanar da mu zuwan ka tun kafin ka zo. Ya jikin baba direba? Da sauki sosai. Allah ya ƙara sauki. Amin. Ka iya zuwa mu je in nuna maka inda zaka zauna. Bako. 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 Nan ne ɗakin ka. Ka huta kafin kai ka wajen hutu. Okay. Amma dai baka da aure ko? Bisa kin wannan tambayar? Na ga da wannan gidan da zaman kuma na so wanda yake da aure da zuwa. Ki dai gaya min gaskiya ko kina ciki ne? Bako. Bako. Yallaɓai ya ce zai zo kafin fita. Bako. Bako. Salima, kina iya tafiya, na gode. Bako. Ya sunanka? Sunana Khalid. Bako. Kai ma ka iya tuƙi sosai kamar baba driver? Zan di gwada in gani insha Allah. A nan garin kake da zama? A nan garin nake. Bako.